za mu ciyar da gari 3 da kuɗin da bai wuce naira 800 ba, wanda adadin mutanen su ya kai mutum 3,500 zuwa 4,000. ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Kai tsaye muka shiga cikin kasuwa, muka siyo shinkafa buhu 5.5, muka siyo mai, muka hayo tukwane da kuloli, muka siyo ice, kayan miyan mu complete abu, muka fara magi da aikin karas da sauran abubuwa, muka kai markaɗe. Kwana muka yi muna aiki, muna ta soya shinkafa kamar yadda kuke gani. Ko wow, shinkafa ta fara ready. Sai da muka dafa shinkafa sama da kwano 100, nan take muka fara fitowa da ita ta can bangaren ga yara da almajirai suna jira, sai aka fara basu ta wannan bangaren. Mu kuma muka yi ludi muka tafi. Ga mu a garin Amarawa, nan take suka hau layi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Muka fara zuba abinci nan bangare ne na layin mata, kamar yadda kuke gani. Muka ci gaba da zuba musu abinci kamar yadda kuke gani. Da alama dai bangaren matan layin baya tafiya yanda ya kamata sabanin na mazan. To haka dai muka yakure muka ci gaba da zuba kamar yadda kuke gani. Wallahi garin nan suna matukar buƙatar abincin, domin ko zubewa ya a ƙasa haka suke ɗiban shi da ƙasar suna ci. Gashi nan dai wani bawan Allah ya shiga gaba ya dinga ɗaukan kwanan su yana bayarwa, haka layin matan da ya ci gaba da tafiya. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Kwarai mun ji daɗi ganin yadda mutanen suka ringa nuna farin cikin su da jin daɗin su wa zuwan mu. Bayan mun gama da garin complete, haka muka tafi suna ta maraba da mu, muka je wani garin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan garin shine Mamar. Muka musu bayani, za ku ga sun bi tsari sosai sabanin garin baya. Wani bayan suka ringa turo mana yaran, gashi nan kun gani haka suke turo mana su ta haka ga bangaren mata, sai abin ya mana sauki cikin kankanin lokaci muka bawa garin abinci gaba daya. Idan kuka biyo ni a bidiyo na gaba, za ku ga yadda muka ciyar da cikon gari na 3 da kuma karin asibiti guda. Domin in hada bidiyon anan zai yi tsawo. Akwai wani bidiyo da ne a baya na saka account number ina, to mutane da yawa sun turo kuɗi mai 200, 500, 1000, 2000, 3000, 10,000, 20, 30, 40, 50. To saboda yawan su ba zai yi ne list ba, amma daga ciki akwai inda suka min DM da kuma inda dama sun saba suna turawa lokaci zuwa lokaci. Ga su nan daga cikin sa akwai Malam Yakubu Musa daga Facebook. Ga account ina ga wanda yake so ya bada gudunmawa. Bayan mun gama da wannan garin complete, sai muka tafi gari na gaba. Ku gaya min nan gaba mutane ne kuke so a ce. Wannan limamin garin ne ya ga irin farin cikin da suka shiga domin wannan abu.